ina masoya sahabban manzon Allah da sahabban da iyalan gidan nan kuna so ra'ayin mu guda ke da ra'ayin mu ka san ku duk abin da ya shafi manzon Allah ba iyalan gidan Annabi Muhammadu ba sahabban manzon Allah ba kai har shakin gidan manzon Allah shakin manzon Allah inda zai zo ya ce mana ku yi ta gudu kan fata sai na gara mana ce ta tsaya in mun kai ka yi gudu sai sai ya ce ta dawo shaki tsaya ka ji duk yadda kake son iya gidan Annabi ba kai sahabban manzon Allah ba su ba wai ƴaƴan ba shaki shugaba ya aiki jaki kiran sai ya yi Abubakar zaki